Dana kan Baba ban kunu. Kai na zaka. Zo ka Ba ni zaka. kunu. Kai na zaka dan da ya wuri. Kai na zaka. Yuru. Man da ba. Karamun. Ai. Kai Karamun. Karamun kunu. kai. Wayo Allah. Allah sarki dan shi dai ne wayo. Zazzabi. Zazzabi. Man da masu gari. Mama. Kai shiru. Wayo Allah. Allah ka bar mu. Bai Bran. Shiru ka ji dana. Shiru. Kai. Wayo Allah. Ruwa. To Bran da kuma. Ruwa. Da kuma. Bangunin. Bangunin. Ba gama da Allah. Bangunin. To. Ya gamu ruwa. Wayo Allah. Gamu ruwa. Allah bar mun gai. Gamu ruwa. To ina zuwa. Wayo Allah. Allah bar mun gai. Ga ya zauri. Ga sauri ka zo ka ci gaba da bani. To ba ganin cikin ruwa. Ni kai sauri. Kar ka mutu da Allah. Zan jira ka. Nan. Ruwan. Baba ruwa. Celebrity. Kai ne aka baka da lafiya. Zazzabi. Inna lillahi. Me faru sannu birin baka. Ba na baki. Za ka sha. Zan sha. A yau da ma. Ina wani baki. Baba. Baba. Sai ka mutu. Ya ma haushin ka nake ji. Ka ci min bashi. Baba. Baba kudu. Wallahi wanda. Ko ba wannan ka zo ba ran ba. Baba kudu. Baba. Baba. Baba kudu. Kudu baba. No. Baba. Baba. Wannan wane ne? Kudu. Wannan binnin wanda. Kudu.